Alhaji Yusuf mai gida Hausa Arab Rapa Production. Alhaji Yusuf mai gida Hausa Arab Rap Ana jid ma'a Kabir Niki World Rap Min jid Abdul Bid Bi kalamul Arab Arkab kansa na sassaƙe sa babu wasa can na dosa don mi wasa da wasa zan cinye gasa nesa ta matso kusa kowa da yarensa. Baby feel on me, pull up if you feeling lonely. Feel up, baby feel on me, pull up if you feeling lonely. Shots, I'm drinking. It's better when I'm drinking. I tune up when I'm drinking. Rum when I'm shots, I'm drinking. It's better when I'm drinking. I tune up when I'm drinking. Rum when I'm Yo, Hausa Arab Rapa Hausa Arab Rapa Hausa Arab Rapa Hausa a hankali na tattalin zakalma na kwakwaso imanin yan mata ma'ayar ko ba sa so yan mata in sun gani shoki su wallahi ne suke gani suke ta koyi da ni ba sa so su gani amma kida a gani zafin rafin ina wane mulkin Buhari idan na fita yan mata da yawa su pull up if you feeling lonely. Feel up, baby, feel on me. Pull up if you feeling lonely. Shots, I'm drinking. It's better when I'm drinking. I tune up when I'm drinking. Rum when I'm shots, I'm drinking. It's better when I'm drinking. I tune up when I'm drinking. Rum when I'm Yo, yadda taya take cin uban titi haka muke cin uwar kowane baiti Jidda Madina na kashe su da sauti Riyadh Tayyib na saka su a santi cinikin waka ta zai kayan kanti duk inda na bi da sauti sai yayi shati nakan sa shauki ko a party tambayi soma Oscar party bari plus ne ta yi gashi na sha kwati na yi musu nisa ina cin ubansu ni da Nicki Minaj ne kawar uwarsu hadar bit kataltu na ƙona kansu maza da mata ina tafiya da imaninsu Nafisa Abdullahi ta ce ina birge su Alhaji su mai gida hita suna bani dariya idan na hau kan bit walla bani gajiya dan haka na gode Allah bana fariya rap Hausa English shif ma Arabiya ana jina Niger Libya har da Saudiya Arabiya Hausa Multimedia.